a sama ni kuma yau na shirya ne dai ci mutuncin ku dama. Ni tsari na da yawan muku cin mutunci. Amarya ku kawo amarya ta zauna a nan. Amarya a wallahi ba ta in ta zauna a ƙasa kwale-kwale ya buge ni. To ni ko kwado ya loma ne da ruwa. Antinu jalof din nan da kifi nake so ta taliya. Shi yasa ba zan wulakanta ki ba. Dole in yi biyayya. In na zo a ban jalof din taliya. Amarya zo ki zauna. Kai fala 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 falla falla fala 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 gadi tana fala fala gadi tana fala fala babu ne ya ki zauna zai ki zauna amarya zan saya ku koma gefe za a kawo kudan koma ba ku jaye gefe fala kamar baba na kiran ka abu alkhairi ya sami ka ruga da gudu ka je Ibrahim uban tafiya kamar lale maka kamar lale maka Ibrahim uban tafiya ta ga ki ga abokan ango wannan bikin naki ne kin yi kwalliya idan abokan ango da dangin ango da mutanen ango sun yaba kwalliyar ki yanzu za ki Musa baka dauke ni ba fa Musa ya rima kamar baka dauke ni ba yana kamar ya ce yana bakin cikin kin zauna akan kujera yana a ƙasa to na san abin da zaki haɗo mishi kamar